ha kutuma baro wannan kai ya sa tak wai a ce mutum dawo da wona wai ba abinci wai na je gidan nan wai kaka wai ban gama ba kaga mun kaka ta ce idan bai na so da tina to kare ta ba in ba haka ba Allah ya tsina ai wallahi tallahi na ganin bala'i da bi man kwa na ganin bala'i wallahi na'am ya akai kawai ta ce wai a gaya muka wai an ba baki abincinka kan uba yau da bala'i kenan billahi la ilaha illa huwa kan uba je ka yau akwai bala'i kenan yau wayannan bakin ko suwaye billahi la ilaha illa huwa daga fitowar su je kana gode billahi ba karamin rahin mutunci da musa ai wallahi tallahi jira nake kawai su fito kai kan uba kuda billahi idan ba na daga gargaje ku ba Allah ya kira yau da ta yau ba za ku ƙara zuwa ku cinye min abinci na billahi lillahi a kai a he soje ne kai ina zaka a yalla bai dan koma ne kamar da busha shashe ba mu san me muke ba mun ji kana magana zaka zo ka gargaje mu ba a yalla bai ai ban da hankali wallahi mahaukaci ne a irin ku muke nema Allah ku ba dan burau baki ba zaki bari wai da mu ku hakuri Allah baka hakuri da Allah Allah yana kake hakuri wai Allah ka ta wai Allah wai